Ina son in zama jaruma. Wonderful. Ina son kaɗa ni da Ali Gumzak, Falal A Ɗorayi su Aminu Saira. Ki bar wayan na gefe zan haɗa ki da babban director. Me sunan nake? Rahama. Wannan script din na je wajen rabi kuma na ga ya dace wannan yarinya na sata ce. Haba director. Ya ji gode Allah. Nan gurin da ke gani nan. Na fi wata uku na bar Aisha tsamiya tana zama a nan gurin. Yanzu zan je in nuna miki yanda ake abubuwa na emotion yanda saurayi da budurwa za su kura kasu ido su yi shuru. Waye ne wannan ne ki damu na ne? Alalu na cire ka aikin nan. Ai kuka tukuna yanzu kamar kuka. Alalu ne. Kan ya zama wani abu nan nake zuwa ite mun bambadanci ke hatta na fisa. Na sha kwada mata bari a nan kan ta zama wani abu. To yanzu mun zo bangaren audition. Da mutunci na ne kuma za ki tara mutane daga yin audition din to me za a tsaya da Kiki. Dama na kawo script din ne na aiki na da zan yi. To Allah ya sa mu za a ba mu date akan kari. Okay, to why director film din? In kina da director da kike ganin hankalinki ya fi kwanta da shi, to ki bashi sai mu aikin da shi. Ka ba manager script in na sa date zan gaya mishi. Za ka iya tafiya. Alaba ma dai a haka za mu yi aikin naka kana dimbizan mana alawar yara. Dan baya dubar rashi so guba ne kama da madara shi masoyi yana da gaggawa buri na yayi wasu kawa shi kuma so kama da kura yake na ne kira na. Ke kin isa ki so saurayin da na so? Ku da kuke faɗakarwa kuma ku za ku yi barna irin wannan? Ina jiran miliyan 50 ko kuma ai karin kumallo da wannan bidiyon naka a duniya gobe da safe. Idan kin shirye mutuwa ki saki wannan bidiyon in kin cika yar halaka. Yan nanaye. Ni kake gaya wa magana a cikin gidana? Ni ne sanadiyar ɗaukakar ki a rayuwarki amma lallai ke ba yar halaka bace. Ka gaya min magana banza a cikin gidana kuma a falo na sai in sa a ɗaure ka kuma a ɗaure banza kuma ka ɗaure. Wace ce ke? Acto ya buga da mu ya ban mu. Babu ruwan alalu. Za a sha powers a yi wulakanci a mai da kuɗi a zagi harka. Yau rayuwa ya ta kasance mari yana nan a Kaduna. Wallahi ba ruwan alalu. Ka san ni ba irin wayannan jaruman bane masu yin ƙananan fina-finai. Don haka ba zan yi fim ɗinka ba sai su taɓa min kariya. Gwanda ki haka. Ai gwanda ki tabbatar da cewa butuli ce ki. Saboda haka a bani kuɗi na. Karɓa account number ɗin shi. Call me send me account number. Nawun. Har wani gida aka zo aka yi ko? To gidan ma mun san da yadda aka yi aka samu gidan. Mun san komai. Wannan tsari na ne kuma ra'ayi na ne. Babu inda butulci zai kai. Amma za ki gane kuskuren ki nan da lokaci kaɗan. Taimaka ki nuna mana gidan nata. Ya za ina nuna maka gidan mata aure? Kai koma mata auren ce ni ina son ta haka. Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure. Yo ko a barikin sojoji yake ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum. Lafiya waye? Alhaji Sammani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Kun bai kai da na tashin hankali haka ba ki kwantar da hankali. Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne? Wallahi bai wa Allah ni ma din ba fajiri bane. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba? Kaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya naji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ina son ka bar kofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
da malamai zan faɗa su. ai ba matsala tsakanin na da kai. Ai tsayawa zaki yi in ba ni gishiri in ba kamanda. Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba. Da ni da ƴata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sai. Dan an kashe wani auren an daura wani laifi ne? Ba zan saki matata. Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka. Ya haukata ne umma? In ba haukata ka ba ai za ka haukata. Ki ji tsoron Allah ba. Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniya? billahi la ilaha illa huwa daukaki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummuna ta'ada da kike aiki. Wannan mutumin ko banda da shi ni yanzu lahira ta na sani babu ruwana da duniya. Na yi kuskuren auren ka. Ke dai sai dai kasa ta ci naman jikinki dan ba mai aure ka sake ta. ni ba na cikin haɗari. Kai ko kake cikin haɗari. Haba warai. Hawa'u dama 200 nan nake ta tunani to wallahi ba zan biya wallahi. Ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba. Naka ba ni da kanwa ko ta yar uwa da zan iya cewa zan baka. Wannan yarinya da na ci karo da ita matar ka ce. Karfe na ka'ida ce gari mun diga farewar yara kalma a warar yara. Kamar rikito. Allah da ya biya ni irin kokarin da nake yi amma shi ne zaka ce laifi na ne. Wai yaro wannan ya ci mutuncin ma gari? A'a ƙarya ne. Soja ba taure. Barota. Ta ina kake kauru da ke ƙoƙo. Kai kan kan hankali don in ne kai. Zan faɗa ba. Na da su dai an kai sati iya yanzu.